Aku kira sunan mai gida ai. Aku kira sunan mai gida wala ba ku dan kura ba. Ku kira sunan mai gida ai. Cikin kudin mota ne amma ku je kawai na kakare muku. Wata bala irin wata. Ma ba wannan ba da na ganka da jaka da su hotuna ina zuwa ne haka tunan da ya ganna ko na ba nan ba kai ko na ba nan ba kana wata bugun madagwal amma kai banda kai da neman wahala a ci dariya ina kai ina zuwa wani ganin madagwal wanka wata bila iya zan wata barin kuza to inda rabon shan duka dan wata magani wani irin mutum ne irin wannan me ne da Allah dan je Kano mana Kano kaman ya zaka je Kano dan je guri ganin kyawa Kano da udin da gaya jika Kano guri ne akwai guri babana ga waje da minti 5 yau zaka isa oke to Allah sauke mu lafiya ya cika ya zaka nuna kan hoton mai gida hoton mai gida mana gashi na kana ganin laka ban cire ma wuya wallahi ya zaka aje hoto a seat din mutum da yake zama ba mai zama a gurin ko ba kudin motar da zan biya kai kuma ya haka ne ba na sama ma waje ba ya hana ni zama a gurin kai ko mi haka aba na wadagwala aba garkuwa na wadagwala ya ake ciki ne kai nan mun ne gashi waje da Allah yawa sannun ku yawa kai an gona da cike da kauyawa alhamdulillah matafi ne kuma akan hanya nake to me faru kuma a zo ne wai mai gidana ne wallahi to kai wani irin mara hankali ne ka so ka zo har garin Kano ne mutum guda ɗaya kuma mai gida a to ai da ke ina da hoton shi hoto a wannan ai muna tare da shi da gwalba muna tare da shi to amma yanzu akwai kuɗi a wurin ka gaskiya babu wallahi na ba an samu matsala gaskiya an samu matsala sosai in har ba kuɗi a wurin amma dai to tashi mu je in ba ma dai mutane da rashin hankali ba tun yaushe nake so ni in samu in gama dagwal din nan ban samu na ganshi ba sai kai ka to da kauye ka ce za ka ganshi kalle shi mana kai me kawo kana kai da ka da ya zo zo don uwarka inna lillahi ta zo mai gidana ne wallahi waye mai gidan naka waye wannan ba da golle ba wannan